labaran wasannin ƙwallon kafa daga shafin Layin Wasanni TV. A labaran namu na wannan lokacin za ku ji cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli da kuma abokiyar wasarta na cikin gida gasar Serie A da ke ƙasar Italiya Juventus na son biyan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da ke gasar Premier da ke ƙasar Ingila kuɗi kimanin euro miliyan 25 kan ɗan wasan gabanta na tawagar ƙasar Ingila Jadon Sancho. Amma hakan ba zai yi daidai da albashin sa da yake ɗauka ƙungiyar inda ake wa ikirari da Red Devils na euro 250 ba a kowane mako fa, a cewar kafar yada labarai ta Metro. Sabon kwantiragin mai tsaron raga Tom Heaton a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Halin yanzu an riga da an amince da yarjejeniyar ɗin kuma za a kammala shi wadda aka riga da aka gama, tare da nuna cewar yarjejeniyar ɗin za ta kai watan Yuni na 2026. Ƙarin kwantaragin nan tsawon shekara guda kenan, kamar da ɗan jarida Fabrizio Romano ya rawaito. Kada ku manta da batun danna mana subscribe a cikin wannan YouTube channel din namu mai suna Layin Wasanni TV idan wannan shine kasancewar ku da mu a karo na farko. A nan kuma za ku ji cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille na gab da kulla yarjejeniya da ɗan wasan tawagar ƙasar Faransa Oliver Giroud daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lax da ke ƙasar Amurka, tare da tattaunawa a matakin ƙarshe. Tsohon ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan ya riga ya buɗe kofofin tafiya kuma yana sha'awar komawa ƙwallon kafa a Turai, kamar yadda kafar yada labarai ta Podmekato ta rawaito. Tauraron ɗan wasan gaban tawagar ƙasar Sweden Victor Gyökeres ya sanya Manchester United a matsayi na gaba don siyan sa bayan da Arsenal ta koma, kamar yadda kafar yada labarai ta Daily Mirror ta rawaito. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a shirye take tsab domin karawa da abokiyar hamayyarta ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham a arewacin London. A neman ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace Eberechi Eze, wadda aka sanya wa farashin kuɗi da ya kai kimanin euro miliyan 68, a cewar kafar yada labarai ta Sun Sport. Kada ku manta da batun danna mana subscribe a cikin wannan YouTube channel din namu mai suna Layin Wasanni TV. Idan wannan shine kasancewar ku da mu a karo na farko domin ci gaba da samun ingantattun labaran wasannin ƙwallon kafa kai tsaye. A nan kuma za ku ji cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fenerbahce da ke gasar League Super da ke ƙasar Turkiyya tana kallon ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid Alexander Sørloth a cikin jerin 'yan wasan gaba da take bukata, kuma a shirye take ta bayar da tayin kuɗi da ya kai kimanin euro miliyan 25, tare da ƙungiyar ɗin ta ƙasar Turkiyya suna buƙatar sabon ɗan wasan gaba. A jerin nasu kuma da akwai ɗan wasan gaba irin su Jonathan David da kuma ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr John Duran, a cewar kafar yada labarai ta ASO. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United na zawarcin ɗan wasan tsakiyar tawagar ƙasar Najeriya da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City Wilfred Ndidi, a cewar kafar yada labarai ta Daily Mail Sport.